har da raina a da numfashi jikina alkawari na ɗauka ba zan rabuwa da ki ba. Kai komai za a bani gida da moni na sha AC na huta ba zan rabuwa da ki ba. Mai kaunar da nake gare ki ya fata na in zan mijinki, kullum na saka ki shauki ba za ki fushi da ni ba. Domin kin so ni tabbas a kauna ba a tilas, abin alje da Tunis ki ba zan miki kishiya ba. Ni zan so ki haƙun har na canja takun, ina kuke masu tsirkun ga kyautar Rabbana na. Inda ya harata ransa da numfashi jikinsa, alƙawari ya ɗauka sai rabuwa da kewa. Masoya na ku ji ni, akwai magana gare ni, inda ka riƙe Allah a da manzo kai daban ne.